wannan zobe ne ko ba zo ka ba ka da gashi na rige gashi ka gane kuma ni da ka burge ni confidence ɗinka ya burge ni sosai ni duk wannan burgar da naga kana yi ai sai da nace sai dai so yanzu kalla abin da zai faru yanzu kalla ka ga hannunka idan da shi zan dauki wannan zoben haka mun murzata atwa gashi nan anan ɗinka ina dauko mana ba malam to dauko mana na je Lagos fa na yi ai shi yasa kake burge ni kai no duba mana ato no sai ka ciro mai ta yau din nan wallahi sai na ciro ta ai ga shana duk inda kaga dama ce in tsaya a duk inda kake so wannan ra'ayinka ne ba ra'ayina ba duk inda kaga dama kawai ka ce tsaya duk inda kaga dama kawai zaka ce in tsaya a wurin zan tsaya mun anan ka dauki katin da ke sama inda ka ce a tsaya sauran ka kawo su katin da ke sama nan dauka kawai gashi nan to kaka damu a to bari ba sai ka sa hannunka ba to ai dole ne ba dai sai katin da ke zama ba katin da to ba ma su kake so ba ma to na gashi na dauko wannan dauka so wannan ka dauka kar ka bari ni in gani wannan katin shi na dauka yawa so abu ɗaya zai faru yanzu ba ka kin ga dai ga katin da ya dauka wannan ra'ayin shi ne ba ra'ayina ba ko ba ka bane ga katin yawa abin da nake so ka yi shine katin nan naka ka nuna ma kyamara amma ni ba na so to shikenan kyamara kin ga abin da na dauka ni kaina ban san me na dauka ba amma kyamara kin gani to na nuna ma kyamara wata kai ina da wani ability ability din shine waye zai iya toshe ma za ka yi toshe mai ido na ana toshe ko ido to kai da toshe idan shi na yadda sosai ya toshe mai na yadda idan har ka samun katin nan a hancin nan zan gaya ma wani irin kati ka dauka dan shi kawai zan dan shi kawai za ka kasa naji na san menene ya ji wannan katin jani fara samu wannan katin da ka dauka 3 ne ko ba 3 bane a'a to a'a in nuna mace mara 3 ne a'a in nuna mace mara 3 ne zaka iya to wallahi taran ne Kaka katse mana kyamara daya dawo min ta nan. Ha ba mu za ga wani alaye ka dawo min ta nan da Allah ni ma a zame min shaida. In yayi ni ma ka ce yayi. Lalle su ne Da Allah rabu da shi duk wannan a Lagos mun yi wannan sun a Lagos sun yi da ba da Allah. In ya isa ka ce ya isa. Ya isa. Ha ba da Allah. Ya isa? Ya isa. To dauki na sama. Ha ba duk ƙarya ce abin nan ka dauka nuna ma kyamara. Ha ba da Allah. Kyamara ta gani to ba kawo na hannunka. To yare ka yarda da shi ko ta rufe min ido ko shi ya rufe min. A na yarda mana. To rufe min. Yawwa rufe min. Samun in shinshina. Yawwa. Katin nan ja ne. Ƙara samun. Kai? Number 5. Ha! Ya yi kokari. Ya ci. Number 5. Ko ta ba. Number 3. Ina ga muku Number 3. Number 3 ya dauko. Number 3 ne. Ashe Ko ya shirin na ce zan iya ci. To yanzu ba da a maka wani. Kana dauka? Wannan. Loser. To la duk katin da ka dauka kawai zai. Ta zari. Ko da mun gani duk ba matsala dukkan mu za mu iya gani gaba ɗaya kowa. Okay, kowa ya gani gashi. To 9 ne ko? 9 ne to dora katin a nan wurin. To na dora. To ka daga da ka daura shi a nan wurin kalla abin da zai faru zan nuna maka shi sau uku. 1 2 3 ko ba haka bane. Zan nuna maka shi for the last time saboda ka tabbatar shine katin ka confirm babu irin shi a nan. Ko akwai da Allah 9 din nan shi kadai ne. Zan tura nan. Sakan uku kawai kake da shi idan har ka ciro shi kana da 50,000. Cikin sakan uku daya mu fara. 1 2 3 gashi
mu gan shi Baki ne. wancan baki ko san me zai faru wai baya wurin ku bari su wuce dan gyara sorry ya kamata kai a ce ka gan shi a ni mai motar nan da ya zo wucewa shi ya rikita ni mai motar nan da ya zo mota bai rikita shi director ai yana wurin ya kamata a ce ka ya dauko shi ba sai ka ware da kanka ba da sambo sai hannunka cikin aljihuna ko wani kaci guda ɗaya ka dauko shi jama'a na yadda duk iskanci na a Legas, duk iskancin da na yi a Legas na haƙura. Za mu zo mu ma a na yi tambayar da nake so na ma ya aka yi ka sashi a cikin to bari mu last one mana da kai to bari a yi to mai bari mu last one da kai kalla abin da zai faru komai akan idan ka za a yi ni na fi son komai zan yi akan idan ba inda ka ga dama kawai ka ce tsaya a nan kana so ka canza ra'ayi ko ban ka so ba na so to dauki katin da ke sama idan ka gama kallon shi ka nuna ma kyamara sai ka dawo da shi wurin ka aji nuna ma kyamara to dawo ka dawo da shi to dawo da rasha nan inda ka dauka sannan za mu yi su bari ba shi malalaita Allah ne kace ko ba ka kana so ka lale da kanka ba shi ya lale ka san ko me zaka yi ka yi shi cikin mutum kwanci hankali ba cuta ba cutarwa ko ba shi ka lale ba shi katin kai na nan cika bari gani if za mu iya gani shi gani za mu iya nemo shi amma na fata baka zare ba don wasu mutane sukan zara kati ta nema ban gani shi ba wallahi na gan shi ka gan shi ko wallahi na gan shi ko gan shi ko ha ba na gaya ma Legas duk irin wannan sai da aka bani award a karta amma ka san menene yanzu nan zan nuna maka wani kati idan har shine tsakaninka da Allah kai alƙawari zaka faɗa wallahi zan faɗa wannan shine katin ka ba guda hannunka abu ɗaya nake so yi wannan ya ce ba shi bane kuna gani akan idan tsakaninka da Allah mai katin ka 8 of me baki ne bakin 8 kai wannan abu akwai matsala shi mai dinka ne wanda nake ko na dauki wannan nama kyamara to number 2 ne number 2 ko number 2 za mu karbe shi abin da zai faru za mu saka tsakiya just to make it lost so abin da zai faru ka dauki number 2 my enemies kana tunani idan nayi haka kana ganin ya dawo sama ko kuma kana tunanin kai ba zai yi ba yana nan a inda yake ya za a ce ya dawo sama daga yin haka sai ka ce kai ne dan sarkin aljanu kuma haka ne fa so kalla abin da zai faru buɗe hannunka wannan shine zai taimake ka wurin performing wannan trick idan da a ce zan bashi wannan tudin haka hannunka kawai nake son ka dafa a nan wurin haka kai lokin so ku abokai ne ko sosai abokai bacci ke rabon dala wow interesting so abin da zai faru zan nuna muku wani kati a nan so katin shine king din nan kun gan shi mun gan shi so idan da a ce zan dauki wannan katin haka in murza shi idan nayi haka tudin nan da ke hannunku za ku ga yana hannuna amma ke ina yana hannunku no buɗa ka nuna masu ai gaskiya mutumi ya ban yadda da kai ba a lala ka yadda ban katin kada ka yadda da ni saboda me abin da zai faru shine yanzu nan wannan trick din da zamu yi trick ne da yake da saukin gaske kuma amma idan kuna son ku ga complete din shi kawai ku je YouTube channel din me sunan YouTube channel din ka ni sunan YouTube channel dina Dr. Sambo kai kuma Dr. Sambo so ni kuma nawa Naija tricks za ku ga ma tutorial da nake yin tricks na koyar a wurin amma full video din da sauran video sun suna a cikin zaku gaskiya I respect gaskiya masu kallo muna so ku biyo mu a YouTube channel din da ku kalla waya follow and check now subscribe now as in yanzu kar ku ma dade yanzu je kan YouTube kawai direct ba to wannan in suka je YouTube wannan ba komai bane wannan just kawai so mun tabe ne gaskiya nice Dr. Sambo